Wai me haka? Gama ka ci kwal ubanka billahi lillahi gama tirenin ba me nazifi wato ni na kana matsa min a gidan nan ka hana ni zuwa gurin sana'a saboda iyali na farko matata wajen wanke-wanke ka kalle ta gurin abinci a ɗaki bayan gida kai ƙarshe ma makwabci na nan ka kore shi ni to yanzu ina yake a gidan sai za ka mun na maka ka ce dai in daina training kenan filin bol ya ci ubansa kai nazifi billahi lazi ka kiyaye na anan gidan wallahi nazifi wata nan za mu yi amarya da kai a gidan nan to ka canza gida mana na ƙin canza kai maran mata ba za ka bar gidan ba to ai mu maza ne mu nawa ne a to ba za ka yi aure ba jarababbe ayu saboda tsabar jaraba an ka ga mata har wani farfari kake yi kul idan ban ma mugun duka ba ni kuma wallahi ka san Allah gama ka fito billahi lazi ina jiran ka Allah ta tura zan yi awud da kai kawai yake nan jarababbe matata kawai ta zama kawai ka miro wallahi ka fito Allah awud ba can kai goda meji wallahi ta turawa Garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa, mai garabasa. Jama'a, ina Delu? Delu ta gaga. Oh, Delu. Shigowa ta uku gidan nan. Amma duk lokacin da na shigo kina ban daki, wallahi kuka sake masannan ya cika watan nan bai kare ba. Allah ku za ku kwashe da kuɗin ku. Amma kuma abin kunya ne a gare ka a ce iyalinka suna shiga makota don za su zaga. To ni na riga na kasafta iya abin da zan kashe a wannan watan. Saboda haka babu kasafin matsayi. Saboda ku sani. Gaskiya wani lokacin Alhaji kana abu kaman baka gudu. Nayi. Da gori da talauci wanne ne fi zafi? Talauci. To san bari ku talauta ni? San bari ku talauta ni ku cika man sai da kashi? Ba ma wannan ne kawo ni ba. Delu, a cikin ku waye ba wannan almajiri irin to haka ya cika masa kwano fal? Delu ta bayar me fa? Ni ce. Delu, da hankalinki, da tunaninki, kika cika wa almajiri kwano haka kika masa totsiya na to? To ai ni gidan mu ban taso na ga ana ruwa ba. Kuma duk abin da ka ba wani shine naka. To, ni idan na bayar ni wa zai bani? Wanda kake da shi waye ba? Kuma almajirin nan ka duba ka gani dan gidan Malam Garba ne fa nan makocin mu. Kai abun kunya kai baka jin kunya ma kai kana faɗan wani magana? Shi okay to na gane. Wato saboda almajirin makocin ku ne shi yasa ku kirawo shi kuka cika masa kwano da tuwo ko? Ko? Amma kuma ai sadaka na bashi ko? Sadaka da kayan wani? Kai in ka saki shigowa gidan nan bara wallahi sai na ci mutuncinka da kai har malamin naka. Tafi ka bani guri. Shin Alhaji ai larura ne ko almubazzaranci ne a bar almajirin na ita gwada wannan kamata a kasa shi kashi uku na ɗauki kashi biyu a cikin kaso uku ya tafi da kashi ɗaya ni ban yadda matan ka suna son ka gaskiya ku bani kwano don Allah ki gure ku bashi kwano amma kai barau abin da kake yi bai dace ba ai abin da aka bashi rabonsa ne ha ba barau me yasa zaka yi bashi kada wallahi gashi Allah ya kiyaye zauna ka wallahi ban yadda guda kuma a rage ba ba don Allah aka kai yanzu ka ci wannan kayan rubin koshi wallahi har da safiya isha dima ma mun wannan Tiran da ka sake dawa gidan da ka san Allah sai na karya ka. Wallahi sai na karya ka. Ni mu mutum ne da Allah ya kyauta. Idan gari.
yanzu ai larura ne shin a bar wannan ya tafi da wannan abincin wallahi zan yi in ci da daddare su dima mishi su dima mamun da safe amma tsabar kin Allah mutanen nan ku cika tukunyan nan fal shin wa ba daga ni sai kai miki ci a kofar gida ba da gani sai shi Nisaiba. Ni na ce ka dawo? Ba ke kika ce na dawo ba. Ta wacce ta kare. Amma ina so ki nutsu. Ki saurari abin da zan gaya miki. Domin ina tafi da maganganu. Maganganun suna da kyau kuma suna da daɗi. Ina jin ka. Nisaiba, duk da dai na san kin ɗauki girman kai kin ɗora wa kanki saboda tarayya da kika yi da fasikai marasa mutunci. Nisaiba, tabbas bani da kuɗi bani da mota, amma wa'annan wanda kika yi tarayya da su fasikai duk cikinsu babu wanda ban fi mutunci ba da daraja. Dalla da ka ta nura, dama ka zo gidan ne ka ci mu mutunci ka gaggaya mu maganganu. Dalla ka fara can, ke hau wani mutunci ne da ke wanda iyayenki ma ba sa ganin mutuncinki ba sa ganin darajarki. Sha sha sha. Ina tabbatar miki da sannu yadda kika wulakanta ni. Ina nan kuma za ki ganna a matsayin da ke biki sake saurare ni ba. Na fi karfin ki. Aikin banza aikin wani. Gabara can. Ku ce kawai da Allah. A sannan na gaya miki ina nan za ki ga daular da zan shiga wanda ma ke biki saki taka inda nake ba. Lalle wannan gari wallahi sai na koya maka lesson. Inda a ci an da ruwan samu ka hudu yanda ganin ta zafi a lafiya ne ya cika mun a jini mu wasu na wannan yadda ya rike mana ba da ya samu Lafiya? Allah ko bunar bu zai fito yanzu kuwa Wani ramin? Bashi kuke bin shi? Haba malam, ba shi cikin zama. In bashi kuke bin shi nawa ne? Kuke bin shi bashi. amma ya san da zuwa mu Ya san da zuwa ku? Kamar ya san da zuwa ku? Kai, an da laba mai samu a cikin. Babu wanda zai babu yadda za a yi mutum ya ɗebo yin wani tun daga garin area su. Kai ya kai ne. Wasu yana suka zo. Ku koma ku zauna. Ku koma ku zauna. Yau ba sannin ku ne. Yabba. Allah na ce ku ne waɗanda na ce ku zo yau. Ina ɗan maliki a cikin ku. Ni ne nan. To kai ne ko? To ina zan gina iki. Gani na. To ku ne. To ya kaji da jama'a. Ko muna ta fama da aiki ko kuna ta fama da kokari kuma. Allah. So sai da ta taya mu da addu'a. Muna nan muna ta kula. Yabba to haka nake. A ranka daɗe. Wayannan bayan Allah da kake gani ban gane su ba. Dube su da ban gane su ba ko? Akwai dai su ne nace su dawo yau. Ai ga dan maliki nan wannan shine dan maliki. To wayannan bayan Allah da kake gani idan ka daɗe su ne suka dangwala ma wannan yaro wannan wane ne ke wai mu tari din gidan nan dan gidan malam na Lado Qura'a su suka ina zuwa dai waɗannan su suka kuka ba da jinin ku wajen taimaka wa mu tarin gidan na Lado da dan aka da ni a zaɓe sannan kuma suka faɗi cewar da su dangwala maka Qura'a gari Qura'a ta koyi ya kai a gaban mu Ka ji tsoron abin da ake a gaba Allah sai na mare ka wannan labarin kai malafar baka ku tashi bani ka kun ban kuɗi ko sai na sa hukuma ta dauki ba dinga ka gonan da muke ba an ki malafar baka kawai macuta da dai an ganka da ƙumban su sa dai dole sai an zo an nema a tsaka dan su dangwala mini kwale su kone fures babu yanzu gashi sun zo karɓar babu abin da ba su faɗi ba a kanka to abin da nake so na daɗa ƙara maka mukami akan mukami alhamdulillah kuma ka ci gaba da zakulo mini ɗaya bayan ɗaya mutanen da ba sa kaunata to amma wani hanzari ba gudu ba maganar baburan da shugaban karamar hukuma ya ce za a raba yaya maganar suna nan ba za a raba alhamdulillah to ya za a yi babura suna nan
na kare su a cikin gida. Na'am. Guda 10 na wara su ma zan bayar da su haya fatis. Na'am. Idan na ba da su haya fatis, kuma zan samu matasa waɗanda suka yi mana ƙoƙari. Su za a biyo. Su za su rika. Idan na ba su, a kullum za su rinka kawo mini 500. Ka gani ma na dan dora nawa sannan kuma kullum baburan nan su rika kwana a gidana. To kaga ka zama wakilin. Alhamdulillah. Kuma idan na baka kai ma akwai sharri. Na'am. Ni zan bayar akan 500. Kai za ka ƙara 100 guda. Kaga ya ka zama 600 kenan. Kuma duk ranar Juma'a za ka ce wannan kafiya mai ƙwari ka kai gidan gyatu mata. Magana ta ka. Gaskiyar magana zan gaya ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Na gaji da gafara safa ni fa ban ga kaho ba. Dan me zai yi kullum a rayuwar duniya kullum zaman gida fa mata aka sani da shi kullum muna gida muna daki. To me muke yi sana'a me muke? Ba dole mu zauna a gida ba? Ai wannan zaman da kake gani shine sana'ar mu, shine cin mu, shine shan mu, shine kuma abin da muke yi. Ko kana da abin da kake kai? Ka zo kana ni dai na dai gaya ma. Ta gaya ma. To shikenan wannan ga neman hanyar zai dawo ya dai bayo ne. Haba da Allah ina kuma ka tsaya kai da ka ce zaka tafi gurin Mingis kuma ka je ka zauna ga abubuwan da muke yanzu mai karoro mana. Gayan nan naji ya tafi Abuja wallahi ban samu komai ba. Inda sun ai ka Mingis ya ja mana me wallahi tafiya yi. Abinda nake so ku bani naira 20 biya dan a caba. Dan haka na hawo wallahi ba kudin biyar sai na zo wurin ku. Ba shi 20 kai. Ni ban dota gaskiya 20 din kenan ne tunanin magari da ita zamu siyan anjima. Da Allah za ku bani ku bani kar ku sa ni wannan ya ci mun mutunci a lai a unguwan nan. Ba shi da Allah ba shi. Waje ba. Nuna mun so a cikin nan. Waye? To je ka abunka. Kai menene? Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗin ruwan da ka ɗauka. Oho, me ruwa kuma na ɗauka? Za ka bani koko ba kaban ba. Wai wani kudin ruwa kake ruwa da ka dauka da safe? Wai dan Allah nura ba kai bane kasa wannan yaron mai tura kura ya kawo maka jarka daya? Shi na dauka ne wanka na dan yi wanki da har da kayan kama na wanki. Ni ban dauki ruwan kowa ba, ban aika a siye mun. Wato na fuskanci kana shiga 18 dina a gidan nan. Sallame nan wuce. Wai me ya faru ne haka wai? Ba sani ba daga daukar ruwa kuma ya zo yana nima ya yanzu dai ba sha shirin ya je sallame ba shi. Yanzu kai ka je ka sallami mai babur din nan sai ka da ku yi rigima. Ba ni nan. Kudin ruwa na ke. Kuma billahi lazi ka ƙara shiga 18 dina a gidan nan. Duk bala'in da ya same mu tsakanina da kai kai ne. Ruwan ba 15 bane? 15 ne. Akwai naira 5. Na rike 5 din. Ba ga masifa a gidan haya a zo a zuba karti. Tuka kai idan za ka yi maganar ka ku yi kai da shi amma kar ka kuma ce mana amma ai tare kuke to in tare kuke mu ka dauka maka ruwa tunda ba a gidan ku aka gina mu amma ai ranar nan mata ta kawai tana wanke yana zira mata to mu kalle ta ko mu kalle ta ka kalle matar ka ba kalle ta ba amma ran nan da ai training nake kace ina to tsaban ni manja amma ai training din da kake idan kana kanta to yanzu dai a cikin wannan kuna akwai naira 5 ba na ci na canye ba zan bada ba ina dai biyar ce nazifi billahi allazi la ilaha illa huwa ina raga ma ne fa wallahi idan ka sake billahi allazi zan same gidan nan ya tashe ku ba zai yiwu a ce gida da karti irin wannan a ce gidan haya kuma da matan aure ba kaga malam ni ma ba tsoron ka nake ji ba to idan baka sa mai gidan ya tashe ni ba ni kuma zan sa ya tashe ka kwarai ko to ni kuma in dai ba a tashe ka ba wata ran ko za gidan nan za ga ya kama da wuta wuta kwarai kuwa sai dai wuta ta cika ai kuwa in dai kuna gidan nan sai dai ga ta tashi sai dai ta cika kai bari mu gaya ma fa kar fa kaga muna kyale ka kana masa abin da kaga dama kaga ba tsinta tsorcin shi akai ba ka saurara min shi wannan karamin ruwa ne na kana so kai ma kamar shige shi in an maka me za kai zan yi fisa bari gaya maka ko baka ji idan kana jin kai dan akuya ne na fi ka akuyanci idan kana ji kai dan bunsuru ne kai ni kuma dan tim ne kana ji ina ji ni idan gari ta Kano na taso na zo gurin ka ina gonarka akwai fili can gefen ta ba akwai fili gefen ta alhamdulillah to alhaji ne yake son wannan filin to dan haka shi za ka yi wa wannan aiki a fada idan ka amince da duk abin da zan gaya maka to za a yi maka jijjigegiyar kyauta hande kan minani biyar din wallahi na daɗi yawa kana ji ka ji daɗi handa take malam liti yadda za a yi yanzu fada za mu ci
idan muka je fada To, sai ka nuna wannan fili na Alhaji ne. shikenan Allah ya kuwa. In ka nuna wannan fili na Alhaji ne, Eh, to ka gama komai. Alhaji zai ja ka gefe, ya ɗauki kyauta mai tsoka da buhunhuna kamar buhu 3 na taki. ta bada na ji daɗi kenan. A radon Allah ba ruwana da sayan sha. Hango mana an baka buhu 3 na taki. Kaga lafiya lau. To, Kaga da na noma wancan gona shikenan. a'a, Na samu abin nan. shikenan Shikenan fa. da wata wahala ta rage. Babu. Wahala ya ƙare a radu. To, hakan za a yi. To, Kar a samu matsala aikin nan. ai na ba za a Alhaji. samu ba kenan ai. Malam Liti, Eh? kar a samu matsala. Ba za a samu ba ai. Idan muka je fada, Eh. kar ka yadda To. ko a kusa ko a nesa ko a ido To. ka nuna ka taba ganin me kamata. Washe ni. Ko a kusa ko a ido kar mu je fada ka ganni ka nuna ka taba ganin me kamata. Ai an gama ai. Wallahi tallahi ka nuna ka ga me kamata to za ka samu matsala tun a shanin A ka. radon Allah mai holata mu yi aima. Sai dai ka ga yanda Hausa. Allah na gaya maka ba zan nuna na Sai san. dan boko. An kai shi dai. Ga ka ga mu. Ko baka siya ba. Sai ka ƙara karanta bayanin ka mu ji magana da korafin ka. Wannan gaskiya ne. Haka ne. Yau. Allah baka yawan rai. Kamar yadda ne maka bayani, Eh. ina da shaidu da za su tabbatar da wannan fili nawa ne. Bayan ɗan tafiya da na yi na kwana 2, na dawo shine na zo na tarar da ana haka. Waye shi da ka a wannan? Ga Malam Iliya ga Malam Ma'azu. Alhaji. Haka dai. To ka ji abin da shi yaro yake bayani. Ya ce ga shaidansa. Ya ce ga shirinsa. To ranka daɗe, ni ai ba ni da magana da Bala ɗan Boko. Yaushe waye Bala ɗan Boko a garin nan? Me yake da shi da zan yi shari'a da shi? Ai saboda dai kar a ce dai muna manya ba mu saurari maganar ku bane, shi sa ma na zo nan na zauna. Amma waye Bala ɗan Boko? Har da zai je ɗauko min wannan Ma'azu ɗan giya. Waye ɗan giya? Ma'azu nan ba ka sake bane? Uzu billahi. So nawa yana alkafura cikin ɗan giya? Ɗan giya? Na yi kaman ɗan giya ko rubutawa. A'a, amma an ce da kai. Alhaji ai tunda Alhaji ne zama mu makofin mutum biyar iki. Domin duk inda wanda ya iska yake. Ya kwarai kuwa. In dai ya kwana tashi mun san inda yake. Amma Alhaji ina zuwa. Wata da haka. Tunda Allah ubangiji ya sa kai ma kana da shaida. Ni ga idan gari da Malam Iliya dan Fulani ni ma shaiduna ne. Kuma suna kan hanya suna zuwa. Kuma Allah ya baka yawan rai. Wallahi zancen da nake maka taraf zan iya daduma izafi sai rantse da shi akan cewar wannan fili na Alhaji ne sama da shekara guda kenan yau da 'yan watanni a hannun Alhaji ya dan bako zai sako kallo a gaban goci sannan wai izo ita fili na ne kuma ina sama wanda zai tarkato ya dauko dan giya Ma'azu dan giya wanda yara sai sha taro shi yana ka sha kapso kai marisa ni da hannuna na sha tsamo ta cikin kudi amma ka jira magana cewa wani wasu zai ba da shaida ta ƙarya ta kanto Kaga kenan kai ba za mu saurare ka. Dan giya. Dan Fulani yanzu nan zai ƙara so gurin nan. Yawa. Ya ci la'ada ya ci komai da komai a gurin nan. Assalamu alaikum. Idon gari ta kashin duniya. Bai baka labari na dan Fulani sabon da ke ya sani. A ina ka ci suna na? Allah ya baka yawa ne ka ta ci ma ya ji labari na. Ban Allah. Kai ne ci kusan na biyu. Faɗa mana bayani gaskiya ci kowai. To abinda kashe in faɗa ko kuma shi zan faɗa ko kuma tsakani da Allah zan faɗi. Ka tura tsakaninka da Ka faɗa yan labai gaskiya kai. A tara dan Fulani. To ni dai ina kiyo. Sai idon gari ya same ni. Yashe za a bani buhun masara 3 da buhun taki da kuma kuɗi. Idan na faɗi wannan fili na Alhaji ne. Wannan ranka daɗe ya taɓa faɗawa akan gawo. Ya hau gawo zai saro wa dabbobinsa ya faɗo. Allah ya baka yawa ne. Lokacin da ya tara shanu a garke sai suka tsinke. Barayi suka zo suka kada su. Sai ta kwalwa ta samu. Ai ranka daɗe. Mahaukaci. Wannan babban a yamana kai. Kai da yarinya. Gaskiya to. Ina bayyana. Ina gaskiya ta bayyana. Kai. Daddi abun nan na ga an biye masa muka shiga ciki katan da ba an mata iska. Wallahi sai da koyi. Kuma ba gaskiya ba. Yanzu abin da yake so na daga sauraron wannan jin wannan kara An ba shi fili. Allah baka yawan rai ga gaskiya ta fito saboda. na ce sai nan da kwana 7 haba alaji. Yaya da hankalinka da wayanka gurin shaida zaka turo maliki. Yau mutumin da a gidansa ana kokowa iyalin suke yi
in ko kowa iyalin suke a tsakar gida ke ɗauko tabarma ishin fuda wai zauna a kai iga wa za a kai ranka daɗe tun da nake a rayuwata tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin mutumin banza irin malami ta ba soko kai da aka gayyato ka kai shaidar zir kuma biye da na biya ka ranka daɗe sha wannan akwai shashashan banza ba to yanzu yallaɓe menene abin ina da na'am ba magana ne ake akan fili ba shi ke can to fili daga rana mai kamar ta yau din nan ya zama naka ranka daɗe tabbi jan sa'ai ma ranka daɗe haba alhaji namijin duniya gaban ka da ƙarfi kai ba ma wannan ba in kaga wani fili da kake bukata ga ya min gaskiya ne a garin nan wallahi ranka daɗe in dai za a yi zaben zama hakimi kai ne sai dai in ba ma raye haba wallahi sai dai in ba ma raye insha Allah kuma ni na tabbatar duk inda mutane uku suka haɗa kai to sauran al'umma sun shiga to ranka daɗe abinda za a yi na'am na yi murna na yi farin ciki da wannan insha Allah namijin duniya jarumi insha Allah tura bishiyar gamji sai jarumi haba Allah wallahi yano aka yi ruwa kake mai hanya 10 Allah wallahi alhaji man ranka daɗe to insha Allah da magarbar fari to za ka ga idan gari da dan dunkuli a'a alhaji ba dunkuli ba dan dunkuli ba da dunkuli yau dunkulai da dunkulai yawa kuma ranka daɗe ne shi ba wai ni liman wai ba kai ka naɗa shi bane ne me yasa amma yake maka shishigi akan al'amuranka wato Allah ya maka albarka ka so samun inda yake min kai alhaji ka taba min inda yake min kai mutumin nan limamin nan idan ba kokari ne maganin sa ba to nan gaba ma sai ce shine daga cin wannan gari wannan gaskiyar lamari ne gaskiya kam mai gari to ina alhaji na'am ina nan zan kunno masa wutar da zai kasa kashewa wallahi ka kunna masa mu kuma mu rura ta wallahi mu so itace da kuɗin mu ƙara izawa mu goyi bayan ka madalla ina alhaji na'am wai mata maza ina limanci ne to ina ko zai limanci to ku shirya akan wannan to ai kaga ko a dabbobi in aka ce da kakke ne wannan ai baya layya a kuma da ce ku shirya akan wannan Lafiya haka na ganku a kukuce? Kawu ba lafiya. To me ya faru? To za a iya cewa lafiya ba lau ba amma magana ce ta wannan aikin da muka yi ma magana ran nan za a samu. To an yi katari an yi sa'a an samu. Don dan uwan wannan iyayensa shi ya zo ya mana hanya. Yau dama magana aikin ne shine can wajen aikin saboda yan hanyoyi da za a dimbi. Shine aka ce sai an ba da naira 50,000. Saboda manyan su da za a ba. Manyan su da za a dan babba da dan kakka samu wasu maki na makama gangaro. 50,000. Saboda wai wani signing ne da za a yi daga wannan har da katigiri a harkar ma. Yanzu tsakani da Allah aikin da za a dauka yanzu sai an ba da cin hanci? Wai wannan ma kan a zo kan kananun su. Kan a zo kan kananu. Kai Nura maganan nan naka anya Nasiru. Wallahi da gaske ne ka gani? Da gaske ne da gaske ne. To ni ina naga 50,000. A taimaka ni kawo. A kawo mana kawo. Nace ku tai sai gobe kwada. Wani gobe? So kake kawo kenan su ce mun dauke su makaryata. Duk gaya nan ana ta an yi layi kowa yana kawo nasa. Ai ba za ma a samu aiki ba inda kai gobe za a samu. Ba za a samu ba. Dubu 50 nan na baka. Zan faru. A rubuta. Zan faru. Ma mun daɗe da saka a cikin masu ƙaunar mu. Kuma irin abubuwan da kai mana da gudunmo da ka bayar
muna sanar da abin da kai mana. A gani. Shi isa na ba da sunanka gurin ciyaman faki. Kuma akwai magana da suka yi da ni da shi da shugabannin faki an zauna a kanka. Ai ka kwantar da hankali. Akwai abin da za yi maka na musamman ka ɗan jira nan da ɗan wani lokaci. Ka san abubuwan ne sai haƙuri. Sai a Kuma hankali. gashi yanzu muna tsakiyar wata. Amma ka ɗan jira. magana alkawari da ka ce na zo gida kuma fajiya jama'a duk da kai a hanya can ka ce in zo gida to shi kuma wannan kuma fa maganar alkawari shi ma ina sanar da shi amma tun da abin ne da yawa shege da hauka mai dan jira nan da sati guda mu gani ni na san zan yi maka abin da ba za ka manta da abin da nema ba Tun da duk abin da za a yi maka ba zai gagara ba. to Ba zai gagara ba. sai dai kai abu rinka dai amma alaikum assalamu a sannu ku dai Lafiya? sannu Lafiya bai. sannu ku dai sannu sannu Wani abu ne? ranka daɗe ya dama ina da wata lalura ce ta Allah sarki nake jin ƙaban ciki ne shi ne na je asibiti an rubuto kaki ba da abinci sai suka ba ni yanzu na biya kuɗin magani haka ne Kai mai bada magani ne ranka daɗe. ina zuwa dai katin ne kenan an rubuto su dubu sha ɗaya aka rubuto a nan 11,000 katin aka rubuto ita wannan ita ke kuma me ke tafa da ke kanwata ce ya kanwata ce Allah sarki Allah sarki kayan makarantar ta ne da takardun makarantar ake bukata shi ne muka ce bari mu kaji bangaren da ake so a taimaka ai bangaren da ba taimaka kenan harkar ilimi yanzu abin da nake so da kai rike wannan kalmashe ta Ba a wasa da ilimi. wannan katin ka je ka samu guri mai kyau ka adana shi ka ajiye ka yi ta nata nawa ne ake bukata naira 10,000 10,000 to 10,000. ai ita harkar lafiya wani lokaci garaje ake yi amma ita lafiya tana buƙatar hutu in ka ji ba ka da lafiya ka samu hutu a gida sai ka ga an yi dace na san dai lafiya yana gaba ma karatu in ba lafiya bai zai karatu ba Ai ba ita ce ke da lalura ba. ina zuwa dai rike na dan girman Allah ki haƙuri ki haƙuri na ci 10,000 ne ko to nan 5,000 ne in Allah ya kai mu da daddare bayan sallar isha'i sai ki dawo Sai ki karɓi ragowar ba? Sai a haɗa miki ragowar. kuɗi akwai su ba wai babu su ba amma bayan sallar isha'i ki dawo kai haƙuri madalla karki ta da hankalinki karki ta da hankalinki karki sa damu a cikin ra'ayi kansilo ya magana nawa hey kansilo na jin ka ya magana nawa maganar ka tana nan honorable kansilo ma sura nawa ya sura ne saura nawa ai sai dai kurin ka taya ma addu'ar Allah ya kare ma kan mulki Ka cika gaggawa. ai abin da zaka yi ke honorable kansilo ina jin ka ma asalame ni dai naira ɗaya ba zan iya baka ba tunda na ɗauki alkawarin ba zan baka ba wannan kuma dole taimaka ma an ce ni da wannan wari ka zuwa nan wannan a shirye nake da karɓar ƙorafin su iyayenmu ne mata dole a taimaka mu kuma maza fa sai mu ci babu a cikin hakuri kuke kullum babu yakuri ban yi hakuri ba zan yi ba kuma to sai kai asalame ne Allah ba zan baka ba Dole kai. honorable kansila honorable kansila salame ina jin ka ba zan baka ba kansila ai shi yayi ka salame ni fa bacina ba kyau bacinawa ba kyau za mu daidaita da ni da kai ba ta kan mu ba ma yadda na zama faru a nan gari wallahi ba za ka ya da lafiya ba ala In ya ja a bacina ba kyau abota kai mutum da an samu wannan kuma ai kai hakuri sai gobe.
Me kake da ka? Wata kifi ce mai zafi. Wanda irin sun ce ake. A yarinyar da nake gaya ma ce wadda take mun wulakanci. Gafara da Allah. Kawai dan na gama tana ce ta yi kawai ce wannan sai kai. Ita ce wallahi. Wallahi na sai bace da ta ji gida wadda take mun wulakanci. Wallahi haka take da yarinya. Ba dan haka take mun wulakanci ba ai kyanta ne yasa take rena ni. Ai dole wannan ta me yasa ka ga kuwa me ne haƙinka ba ta kula ka to dole ka ce mun baki ma tun da gidanku ana mutum sai a je a ƙara mun tsaka a can gari Allah ya baka amma so da hanyar a kan da Allah sai na yana ta kace kace ga ganda ta da biyu a ka dale ta ni ban ce ba mu tafi da Allah shi an kire mata kai me haka ne mu je da Allah kai ba da amana kai to ya zami mata yanzu kana ganin ma irin wannan abun ka nuna zalamar a fili sai ka bata min ruwa na ba tsalle wallahi dukkan matan ma da nake yawa ai kai haka kake kullun kwadayin ka mata kullun zalamar ka mace kai da shi tunda da kuɗi da mata to jama'a salamu alaikum to dangane da ƙorafe-ƙorafen ku da kuka tura a gurinmu mu kuma ka tura can sama kan maganar kansila wannan gaskiya ne ranka da ƙorafin ku ya haɗa da cewar har zuwa yanzu kuna ta kira kuna ta neman sa bai zo ba ko ba gaskiya ba to wannan ƙorafi na ku mun tura shi inda idace kuma insha Allah rabbi bayanin da kuke so ku ji za ku ji shi daga bakin da ya dace ko ba gaskiya irin ku ne muna so masu gaskiya wanda suna fitar da gaskiya su a fili kwaro-kwaro. Mu ƙarya ce ta haife. Na ce mu ƙarya ce ta haife. Ni na kasa gane wai me kuke so ne tukunna. Ai, in dai maganar aiki ce a shirye nake don sauraron ƙorafi. To abin da nake so da ni a matsayina na kansila. Ranka ya daɗe ya aika min da takardar gayyata kuma na zo. To abin da nake so da ku, ƙorafin ku a shirye nake don karɓar ƙorafin. Wallahi! Ba sai na rantsi. Ba sai na rantsi. Amma abin da nake so da ku, duk ɗan takarar da kuka sani ko kansila, burinsa ya ƙawata mazaɓarsa. Kuma ni ma a shirye nake da naga na ƙawata mazaɓata. Buri na aiki. Maganar kwalbati, bahon, harkar ilimin ƴaƴan da kuma harkar lafiya. Ni ba kuku ba ne. Ba wai girka abinci zan yi da rinka bin ko wannan ba shafa. Ni ba kuku nake ba girki nake ba. Kansila ne ni. Ina son ku gane wannan. amma ranka da ana korafi da abin da ake aikowa na taimako da sauran abubuwa an rasa inda suke tafiya. Wannan gaskiya ne gaskiya hannun mutane. Jama'a a saurara an dai ji bayani daga bakin shi kansila. Ko ba gaskiya ba? To sauran bayani kuma in an aiko za ku ji bayani daga local government. Daga local government za ku ji bayani. Yawwa. Ai yanzu da yazo ba ai so fi magana da an bai amfani ba. Saboda ina magana kudi da na turo mamata a raba mamata mu anan nan koi. Ina magana baburi da ana aiko a raba ma mutane nan. Ina magana tuka da yace za a yi haka a cikin gari nan a zaga ya koyi nan. Ina magana shi. Wannan danken mu izo isamu a garin nan kwakwa shi muka zo muka samu. Kwanan nan malam. Kai kuma ya a ce irin haifar da haƙari a cikin al'umma da kai dai. Haka ne, haka. Da Allah jama'a, wannan taro an yi shi ne don a samu mafita, a kai zuciya nesa, domin kar a zo ya kasance an zo an fidda fitina. Me kake yi a gidan wannan sanda? To yanzu ina laifi na a wannan? To kuma dai. Eh?
abin fa na hango ne fa na gyara na kawo magana akai. A ni ba zan ce komai a kan a ce kamar ni da kara yi min ƴar kuɗa gai. Ba kuɗi za a yi maka ba. Kuɗi na gai. Kwata da kanka. Allah ya kara. Allah ya kara. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai da ka kai mun haka. To me zan ma ranka dade? Kaga Nura, abin da yarinyar nan taimako abin mamaki wallahi, saboda baka da kuɗi. To ai ban ga dalilin da yasa dan baka da kuɗi ba mace ta ma wulakanci. A bana zifi kai yanzu din ta masa ha wani abu ne. Yaran yanzu fa ɗan mata ne yanzu fa ina tabbatar maka da cewa idan ba mota ce da kai ba da gida suna ganin ruwan kuɗi a wurinka ba za su bi ka ba. Kuma wannan wahalar da ya mata duk ta zama ta banza yanzu ko tuna shi ba ta rinka yi ba, gara ma in za ka hakura wallahi. Wallahi na yadda dan yaron da nake bi saboda kuɗin kawai mata ke bin sa. Ana gaya maka. Kuna gaunar Allah? Wannan magana ta yanke ne aka yi wa dai ba ko to ta yanke a daina min wannan maganar kawai. To shikenan mun ji. Na gaya ma. Mun daina. Nazifi. Na yaro na Sadiq. Yaro Sadiq na bayan layi na wanda kaza na mujaraba. Sadiq ba wale. Ina nan ya samu aiki a Abuja. Kai baya zuwa garin nan sai bayan duk bayan wata uku ne yake zuwa hutu ya koma. Ka bari da Allah. Wallahi. Yanzu da result din da na zana masa ne ma aiki. Wa kake da shi kai? Wa kake da shi naka a Najeriya? Ai yanzu rayuwa ta riga ta zama wa ka sani wa ya san ka ne. Gaskiya ne. Ku yanzu dan Allah dan Annabi kai hadda kai irin wannan magana ga ka fadar Allah a baki amma munafiki ne kai. Wannan ai munafurci ne. Me to na maganar wani? To nan da an magana ku rika cewa ba ni da ilimi gashi ni ban da ilimin kuma na fi ku hankali. Ai wannan ba munafurci ne ba. Allahu akbar ya ustaz. Muna jiran ka. Ba ni da shawara. Ina da shawara. Ba mu karfi. To. Kuna so ku yi kuɗi dare ɗaya? Wai wannan wace irin tambaya? Kai kana so kai shigo gari rana dare guda? Zaman me nake da a duniyar ma? Zaman me nake da? Duk maganar da akan me nake? Kaga gaya mana kawai. Akan kuɗin ne. Da ma maganar kuɗin kake min da baka sa zuciya ta rasila kan a dinga magana kuɗi ba a same su ba dan Allah ka ba mu shawara. Kunnan ku nawa? Biyu. Kunnan ku nawa? Biyu. Da ku ƙara hudu ku sha labari. Mun ƙara. Ina wani abu da aka yi kwanaki wajen wata 5 da ta wuce. Wasu mutane ba sun shigo gari sun bude office aka bada 5,000 a baka 10,000 bayan sati daya, ka bada 20,000 a baka 40,000 bayan sati daya ba. Ha. Ai Nuriya ta bai irin wannan caca ko caca ce ai. Ita wanda ya ba 15,000 aka bashi. Na bada uban 10 ne. Uban 10 na bayar aka tafan mun da shi. Kaga irin abin da yake mu. Duk sanda aka yi magana abin da bana so ci yake mu. Saboda ya ga cewa an zo an cuce ni naira 15,000 dina shine ka tono mun ko? Misali fa nake. Misali ne. Nasir baya ka san baya so kullum rigimu baya so kar atina mai da wannan. Shikenan nayi shu. Kudin fa makarantarsa ne lokacin ya je shigar wai ba. To makarantar ma akan dalilin haka ne nayi karatun bai samu ba. Har yanzu ina ji kuna turanci ni ba abin da na iya. Ai kana ji ke da. Wallahi ba wasa nake ba da gaske nake wannan magana. Duk yadda aka ce mun hada karfi da karfe ga baki ɗayan bakin mu daya tafiyar mu daya. Muka samu office muka dan fara ba mutane mai 20,000 ya kawo bayan sati a bashi 40,000 muka dan samu ɗayan su kudade muka fara wannan abun wallahi za mu kudi lokaci guda a nan garin. Yau na tabbatar da cewa baka da hankali kuma ana ganin ka kaman mutum na tsatse kai ba mai tsatse bane ilimin ka bai amfana ma komai ba. Mutanen da suke da karfin kuɗi kai sanda na je sanda aka zo aka ce wayannan mutanen sun zo kai kaga kuɗi sun fi malala gayin saniya a nan kuma shin kuɗi nan fa suka zo fa suna babba da abin nan da risho da kwanuka da wannan abubuwa da katifu da samiro na mata ana zuwa ana bin layi me kake da shi da za ka zo ka sa wannan abu? Gaskiya kuma magana ce fa anan ta yaya za a yi mu samu ɗan kuɗaɗen da za mu iya fara wannan abin shikenan. To kai kuɗin kake da shi yanzu ta nake wannan zoɓo ne ba shi fa aka karba ko an biya su? Haka in dai haka ne ina jin kasan Alai Sulusi ya naci namu na gado na kwabcin ku kasan ni ne babba ko ba haka ba to abu ne da za ina ganin
zan je in jingina masa da gidan nan in karɓi kuɗi a wurinsa ka gane za mu zuba a ciki yadda ko da a ce mun samu kuɗi da mun dawo zan ɗauke mahaifiyata ma sai in sai mata wani sabon gidan kawai saka ta a ciki tun ni ne babba kuma suna jin magana ta ko dama ya matsa ya ce gidan ka ɓata mai shafin gida ya damu ni dama shawarar nan ta ka sai yanzu hankali na ya fara dawowa jikina ga numfashi na fa ya bar jikina saura ka dan ikwace ana ga ma kai ka san me nake son tambaye ka ya maganar kuɗin mu na wajen kawo na gado me zai hana yanzu in je in masa terere dan ni ba karamin aiki na bane in mata terere ta fa yi wai sai kannan ka sun girma za a bada kuɗin araba to yanzu ba sai in mata terere ba kuɗin su fita to sai dai haka kawai wallahi to ya kake gani yanzu ina zan bi mar ka je ka jarraba ai kawai abin da za ka yi shine wannan aikin da ka ce masa an samu a Abuja ka ce sun ce sai kai wata 5 kafin ka dawo nan garin saboda haka kana buƙatar ka kama gida kuma gidan ya kai 250 shekara kuma sai kai shekara 2 sannan zaka dawo nan garin kuma kai baka da kuɗi sai baka kuɗi ka je kama gidan nan in ya so daga baya in sun baka gida a can shikenan ka daina biyan kuɗin haya kaga 250 ne yayi mana to haka ne to amma fa ashe ne irin su mota da kaya riguna da takalma saboda harka ce take bukatar sai an daure kyalli sai jiki yayi kyalli shakurin wannan sunan maganar nan na kutsit na yaro da nake bi da kuke ce kullun na manne masa dan masu kudi mindo tara kai dan gidan Alhaji Idiya shi yana da kayan mahaukatan kaya ga motoci nawa ne a gidan riga mun sani a mun sani ai motocin kai 15 a gidan mun sani na sani billahi la ilaha illa na sani kowa ya sani makabarta ta garin nan yanda ake rufe mutane ta cika saura babban fili na Alhaji Tulaki ya rage ya kuma ce duk wanda za a kai sai an biya haka yake haka yake duk mutumin da kowa ya sani da ya kwana tashi a garin nan tsohuwar makabarta ta cika kuma inda aka fara tsallakowa aka fara binnewa filina ne kowa ya san filina ne saboda haka idan mutum ya sake ya kuskura a garin nan ya mutu to wallahi in za a kai shi filin nan sai ya biya ka gama bayani kuma Allah ya baka yawan rai bayan bugu da babban jin ganga mai zaki a wannan lokaci idan yaro dan takurare ya mutu to farashin sa daban yake ya ban Allah sai a ce duk mutumin da isa ke a garin nan ya mutu in dai za a kai shi wannan fili yau to sai an biya dole ba sai ba yau ban mutumin da isa ke ya mutu duk mutumin da isa ke ya mutu a garin nan in za a yi masa tsira zuwa wannan guri to sai an biya abaran kashi to dan iya abaran kashi to dan iya ya za a irin wannan abu to dan iya saboda Allah saboda annabi liman ka rika magana a hankali ka san yalla bai fa yana da a ni kirjina ma ras nake yalla bai na'am idan fa an ciza a hura a wannan wata magana wallahi sai zabga mamari a gurin nan wallahi Allah sai ba ka da idan gari gaskiya dan me yasa ka kawo liman fada in ya ga gaskiya ya bai ina ga kan gaba alhamdulillah kan gaba alhamdulillah kaza mun ga kan gaba wai da su matan malam Habuci to dogon ko gajeriya ko gidan ne Adama kudi ya hauce ku auna mu je a auna ta gari auna ta a ga tsawon gurin saboda iya filin da za ta ci da kanta za fara yawa kana kokoto ne biya za mu je in auna ta karbo awon karbo kudin awon karbo awon yawa in karbo kuma kudin awon kai idan gari ku je Allah gafata babu abin da ya dame ka kana burin ka zage mai gari la haula wala quwwata illa billahi wurin ne dan adam a ce sai an biya saboda Allah liman ga aikin ka ya samu wannan nan fada ce ba aikin ka bane je ka gurin aikin ka alhaji ya kake wannan magana ne liman alhaji a'a zamanin nan in ba kana kai ruwa ranar da mutane ba sai kaga an ma wulakanci nan kudi yanzu kai din nan da za a yadda a samu sallar azhar kowa zai shiga masallaci in bi a cikin masallaci zai yi ko da naira 1 ajiye maka naira 1 ko 2 nawa za ka tara karuwa za ka sallah Allah gaba da bala Allah gaba da bala ba shi an tada inji ba an zuwa maka mai an kunna fanka liman ba ga nan ni ma
yafe ni ma. Shiga. Me ya kawo ka kofar gida? Me ya kawo ka kofar ɗaki na? Wato ka na tafi bakin kasuwa. Ba abin da ya kawo ni ba kenan. To me ya kawo ka? Zuwa na yi maka sallama. Sallama da zama kuma ba ta komai ba ce. Zan bar gidan nan ko in ce za mu bar gidan nan gabaki ɗayan mu. Za mu bar maka filin gidan kai abin da ka ga dama ka in ka ga dama kai ka haƙa rami kai swimming pool ka rika shiga kana. Alhamdulillah na gode wa Allah. Ai tun da jarababbe zai bar gidan nan na gode wa Allah. To kai ba jarababbe bane? Ayu ma irin ka. Ni ne jarababbe. Kwarai kuwa. Malam kar ka ga fa lokacin na gidan nan ina daga maka. Kwarai kuwa. Yanzu daidai nake da in sauke maka duk bala'i da ke cikin kaina. Dan ba tsoron ka. Ai ka rabu da ni. Ka dauka tsoron ka. Ni. Bismillah. Kana nufin za ka yi da ni? Wallahi za iya. Waye? Taho ya kawo da kai wallahi. Wa zai fada da talaka. Kwarai kuwa. Sai na dawo gidan nan sai na sai gidan kuma sai na kore ka. Kuma sai na raba ka da matar. Sai shiga kore. Wallahi zan yi business ɗinka. Je ka jarababbe a yi. Matsiyaci ma irin ka. Duk wurin da ka je a masifa a jaraba za ka ƙare. Kai dai ba za ka aura ba dai ka bi na makwabtai. Mai garabasa, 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 garabasa. Mai garabasa, garabasa, garabasa. Mai garabasa, kai mai garabasa. Mai garabasa, mai garabasa. Mai garabasa, mai garabasa. Kayya mai garabasa, garabasa, mai garabasa. Mai garabasa, mai garabasa. Mai garabasa, garabasa, gara mai garabasa, gara mai garabasa. Kayya mai garaba, kayya kutare mai garabasa. Yawa. Barka da bismillah mana. Zuna? Kai. Barka dai. Yo. Da Allah muna tambaya ne. Gidan mai gari muke tambaya. Okay, mai gari. Ije kai nan, zai kai haka nan. Sai kai haka. Sai kai haka kuma. In kai haka, zai kai kasa kuma kai sama. Sai ka ga bishiya guri. To ji kai shiga guri. Sai ka tambaye gidan mai gari. Wannan kwatancen naka wallahi ban gane shi. Da zaka taimaka mana dan Allah ka shiga motar mu sai mu je kai mu gida. Ina zai shiga? Mota ai ba za ka yi shiga cikin mota ta. Shi na guri? Kai, mu je ba komai. Sai dai ku bi na baya fa. To, ba da. To. Amma ba na aikin baza. To me kake nufi? Ya ka ban wani abu, you go settle me now. Ya ka ban wani abu nan. Ba komai. No. Kada ku garza. Mai garabasa. Garabasa, garabasa, garabasa. Mai garabasa, garabasa, garabasa. Mai garabasa. Kai mai garabasa. Mai garabasa. Mai garabasa. Kuma a san baki sunan ku. Yawa, barka da ranka da. Yawa, barka. Yawa, yawa. Alhamdulillah na ji daɗi da shi wannan gari na. Sai dai kuma ya da ku abin da ya kawo kuma. To alhamdulillah. Da farko dai ni suna na Nazifi. To tare da Nasiru wancan kuma sunan Sanura. Wato abin da ke tafe da mu mai gari shine mun zo ne da sana'a ma'ana business kenan a turanci. Wanda talakawa za su karu, mai son karuwa ma zai karu. Mu muna aiki ne tare da turawa a nan Abuja. Su suka turo mu rika bin ƙauyuka domin mu rika wayan musu da kai domin su shigo cikin wannan sana'a su karu. Yawwa. Wannan sana'a ko da muka zo da ita ba wata sana'a bace mai wahala. Sana'a ce na ba ni in karu kai ma ka karu. Yawwa. Wannan sana'a sunanta garabasa. Idan mutum ya saka 500 bayan sati daya zai samu naira 1000. Idan mutum ya saka 1000 bayan sati biyu zai samu 2000. Babu talaka, babu yaro,
ba babba ba tsoho ba mace ba namiji kowa zai iya shiga kofa a buɗe take. Ko yau aka haifi yaro za a iya saka masa hannun jari. Gaskiya ne. Wato ranka ya daɗe ka ce min taimako kenan kuka zo za ku yi mana. Wannan al'amari ya yi daɗi. Allah saka muku da alheri. Bayan wannan abu da kuke bukata, akwai wani abu da kuke bukata bayan wannan? Ai akwai abubuwan da muke bukata. Ranka ya daɗe. Wato muna bukatar guri da za a bamu inda zan bude office babba wanda zai ishe mu aje kayan mu da komai namu da muka zo da shi saboda mun zo da makudan kuɗi a cikin motar mu. Ka gane? Sannan kuma muna so a bamu wuri inda za mu zauna da mu da sauran tarkacen mu wanda zai ishe mu da komai da komai da muka nema ba za mu rasa ba wanda za mu da kwana ina ranka yanzu ina son ku gane cewa wannan abu sabo ne kamar yadda nake faɗi ba za ku zauna nan cikin gari akwai guri can bayan gari akwai guri da za a gyara muku ku zuba kayan ku ku ci gaba da kwanciya a wannan guri da aje kayan ku alhamdulillah ba wani abu da idan insha Allah kuma da zan wannan bayanin naku ya kada na kuma yanzu san kira zai zagaya gari kowa a gaya masa abu ya zama dole ga wani abu sabo daga birni a zo a rumbaci abu zai fara a tashi a raka su je da kai san an gama ina da magana shi wannan kudi da zai bada idan ka bada 5,000 za baka 10,000 ko to da ka bada a gurin ne za a baka 10,000 ko sai ina yi kwana girin na waya na baka kudin ka kai dakikin ina ne kai dakikin ina ne kai da an yi bayani ba in ka zuba naira 500 kafin kwana 5 ko sati 1,000 sati daya abu da sa dole magana kara ni ne na kawo ku nan kuma ya kamata ku gani da kyau sosai saboda a gari na muna da azalume da za su iya hana wani abu ya yi guri mu ne azalimai Allah ba mu alheri Allah ba mu alheri sai mu tafi ai har mu tafi ko ba da kuke ba ai sabo ne sabo shigo wani ai ai ba kafan nan bane assalamu alaikum ni ma ina da magana na malamai ba ai mana makaranta ai mana bayanin makaranta wato abinda na hango a gaskiya fi sabilillahi babu yanda za a yi a ce ka ba da naira 20 an baka riban ninkin wa ninki a addinance wannan ya zama kudin ruwa da Allah wanda dai ka mun da wata mana gari Allah ya tsine mu albarka koi ba da ma inda gaskiya a ni dai ban ce kai ba amma dai wanda ya bata mana gari Allah ya tsine mu saki mana kuma kasa nawa ma aka invite din muka ce isu na zabe nan shi ne zabe to da Allah ku ya kuri ni da muna da kai mai gari ba mu da an gama yawwa ina gonar balele an gama to kuna wucewa can gaba ba akwai tsohon sabon guri da aka yara ba gidan Alhaji Rufai madalla to anan tsohon sabon gurin da ku ake to maji na ina dan abin nan ha da bishiro su hankali a sun isa okay to gashi za ba kowa na shi hannu ke nan a tara ya muri kada magana da na fita na bari da fita ba kai da jama'a sai kuna ma wannan kuma jama'a ni mai ina dan kawo kadan da jama'a kamata ya Allah ba a bashi na bashi ani da bashi ni da ba hannu na ci na bashi ni da ba tashi a riga to shi gode fa Allah saka na mun gode mun gode fa Allah saka lalai mun gode fa mun gode ni haba ba ku da gari an ci a raba ba a ganin abu da an ba an ci za ka share ba amma a gaban ka ne aka dunkulo aka ce gana ka mai gari haka yi mai gari haka ce kada magana na fadi a baya ta to na ji da Allah baka da naira biyar a kamar da mani bashi 50 a bada amma ka bada 1000 da ana an faɗa sunan ka 5,000 an faɗa sunan ka man 20 da an bashi kai ni da ba ai sallama ne fa ai ka kai ka bari a sallama in an jima ka zo ka naira 15 kada magana da na fari da ya tabbata ba me magana akwai zalimai a nan gari kuma kada abun kai ma ka gani an faɗi sunan ka nan amma an ce da jama'a shine nace an faɗi sunan ka nan kada ne kai ma bai san sunan ka ba to kan bai da hankalinka a duba mu fa kada a bani yawa an da haka da to a je a yi ci gaba da sanarwa ba zama zaka ba a je a ci gaba da sanarwa mutane to kowa ido ga wannan garaba sa ko ba gaskiya ba amma fa kowa ido ya zuba kuɗi akwai
ka suna a ciki. To an gama ya an gama. Godiya ne. Godiya ne. Ka ga liman kai kake ja mana sallah a nan. Har abada ne maka ce ka kawo abin da zai ci maka mutum. To ni kuwa ba zan ji tsoron ka ba zan ji tsoron ka ba ki tsoron Allah. Saboda Allah saboda duk abin da na gani mara kyau wallahi sai na faɗa a wannan masarauta. To kuma shi da ka san duk mutumin da ke ma wata mana gari Allah tsine mana. To amma ni na riga na yi gyara. To ni ma na riga na yi gyara wallahi. Ni ma na Allah wallahi ina ganin mutunci ga Allah bai. Sai Allah ina ganin mutunci ga Allah bai. Kai shikenan ba komi. Ba komi. Kai na fara Mai garabasa, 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 garabasa. Mai garabasa, garabasa, garabasa. Mai garabasa, kai mai garabasa. Mai garabasa, mai garabasa. Kai mai garabasa, tare shi mai garabasa. Kai ya mai garabasa, garabasa, mai garabasa.